ci gaba daga inda muka tsaya. Amma kafin nan zan muku tambaya akan darasin da ya gabata. To malam. Kai Aminu, wa ya kashe Abuja? ce da Allah billahi la ilaha illa huwa wannan kwace kudi ta fado ba ni bane yau ma a makaran zu Kai Ahmad, wa kashe Abuja? rantsi da Allah malam ba ni bane tun ɗaza da na zo nan bacci nake ban san da ya kashe shi ba. Yawwa, kamewa da amfani. Kai da ne, wa kashe Abuja? inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Yaushe ka kashe shi malam? Oi! malam don mai tambaye Wa ya kashe Abuja? Wallahi ba. Kai wa kashe Abu Jahal? Ana magana kuma shiru wa kashe Abu Jahal? Anya ko kana ganin a cikin ajin da ake kisan kan nan? Ina ga wani?